Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin kiɗaɗuwanmu a kowane lokaci. Mun gode. Fasaja FKG. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Ranar aure zane zance. Sarki Allah haɗa mu da kairi duk sheri ka raba mu da zauce. Ranar aure zane zance. Dan darajar annabinka Muhammad dan gata wanda ba shi da tamka. Ranar aure zane zance. To an goda amarya gani Fasaja zan buga muku sauti. Ranar aure zane zance. Mubaraka Fatima za su kasance mai aikin loha sai kusa kar a ziga ku koyo sa'insa aure sunna ne ku rike shi yau nazarin ka yana ga su Fatima ni shaida ne sai ka rike ta naga gabas da arewa da yamma duk maganar ka ake da su Fatima. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Mubaraka an goma ka ji zance fata amaryar ka ce ka rike ta san ta kake sai ka fata hakinta. Ranar aure zane zance. Yau ne take babban rana na ga masoya za su kasance tun manda ya harci da ma farin ciki yau babu gushewa. Mubaraka yau a guri na to darajar ka ta ƙara ɗagawa makiyanka ka yi musu gwalo in sun gani haushi ya kashe su. To Fatima sannan amarya ya gajiya ya farin cikin nan aure sunnar manzo ne da ke da shi yau ba wani rata. To Zainab a wanki ta gane Fatima ke kuma sai ki girki naga amarya na jin kunya an gwanna ta yana yin murna sannan Mubaraka babban yaro yau da ya kawo ta tsarai yaro. Burin mu guda ku kasance yin haka zai zama to alkhairi naga amarya na jin kunya wayo na Jamila kauce. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Aure dai an daura Fatima sako na a gare ki dan Allah ki zamo mabiyayya iko a kar da ki gaskata an shaide ki kina da biyayya to rayuwa ku kina ta da sauta an gwanna ki ja shi ki goye sannan Mubaraka babban yaro Fatima ta zama to matar ka to daga yau nauyi ka dauka kula da addini ga tsafta abinci mai kyau har da ruwan sha ya zama dole ka bata hakinta. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Iyayen amarya suna yin murna sai ba Fatiha suna yin murna Sadiya Asama suna yin murna Jamila da Aisha suna yin murna Ado da Mati suna yin murna Zubair da Yado na yin murna. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Magajiyan amarya gaba ɗaya Zara da Marwa suna yin murna Juma da Shabba na yin murna Asama'u tana yin murna Shamsiyya ma tana yin murna Zainab ma tana yin murna Keza Usman suna yin murna Ashir Salisu suna yin murna Sabo baban gida a saka su. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Kannan amarya na yin murna Zakiya tana yin murna Abubakar yana yin murna Amina ma tana yin murna Safina ma tana yin murna Hafsat ma tana yin murna Hawwali tana yin murna Umar ma yana yin murna Shahar da Abdu suna yin murna. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Kawayen amarya suna yin murna Samira tana yin murna Arwa ma tana yin murna Zahriya tana yin murna Halisa tana yin murna Hariya tana yin murna Adama tana yin murna Badariya tana yin murna Salima tana yin murna Firdausi tana yin murna Khadija tana yin murna Fadila tana yin murna Yabbaranya tana yin murna. Ranar aure zane zance ga angona har da amarya mubaraka Fatima za su kasance. Iyayen ango suna yin murna baban ango yana yin murna mamar ango yana yin murna mama Barira tana yin murna mama Safiya tana yin murna naga Badiya tana yin murna na Mafa tana yin murna naga Suzela suna yin murna Rakiya ma tana yin murna Marwa Mafa tana yin murna Hasuma tana yin murna Alhaji Hira yana yin murna Dauda MD na yin murna Abu Dayyab na yin murna Ahid shi ma na yin murna Sama'ila shi ma na yin murna. Ranar
magariyan ango a saka su Shamsuddin yana yin murna, Hasiya ma tana yin murna, Zifi shi ma na yin murna. Ranar aure zanai zance. Kannan ango na yin murna, Fasaja FKG ni ma Abdulmajid na yin murna, Zahid shi ma na yin murna, Sha'awa Natu tana yin murna, Salima fa tana yin murna, Le Imam ma yana yin murna, har Izidin ma yana yin murna, Abdul Jabbar na Haidar shi ma na yin murna, Rebecca ma tana yin murna, Sannu Jawahir na yin murna, Sannu Jawahir autar mama. Ranar aure zanai zance ga angona Maryamar Mubarak Fatima za su kasance. Dangin ango na yin murna, Zainab ma tana yin murna, Fatima ma tana yin murna. Ranar aure zanai zance. Abokan ango na yin murna, Jafar ma yana yin murna, Habbukari yana yin murna, Dinu ma yana yin murna, Abdul Razak na yin murna, Adil yana yin murna, har Ibrahim na yin murna, Sanusi shi ma na yin murna, Shafi'u ma yana yin murna, Muhammad ma yana yin murna, Mamman ma yana yin murna, Hadda Munir suna yin murna, Beni Fasaja FK, sai mana Fasaja Ajibutas. Ranar aure zanai zance ga angona Maryamar Mubarak Fatima za su kasance. Mubaraka Fatima Allah ya barku, Mubaraka Fatima Allah ya barku, Mubaraka Fatima Allah ya barku, Fatima Allah ya barku, Fatima Allah ya barku, Fatima Allah ya barku. Fasaja FKG 1, Fasaja FKG ne fa.